Cikakken tarihin Jaruma Nafisa Abdullahi. An haifi Jaruma Nafisa Abdullahi a ranar 23 ga watan Januwari 1992 a cikin garin Jos. Yanzu Jaruma Nafisa Abdullahi tana da shekara 29 a duniya. Jaruma Nafisa Abdullahi ta yi makarantar firamare da sakandare duk a cikin garin Jos. Sannan jaruman ta yi makarantar gaba da sakandare a University of Jos, Jos. Jaruma Nafisa Abdullahi ta shigo masana'antar Kannywood a shekara ta 2010. Jaruma Nafisa Abdullahi ta fara fim ɗinta ne na farko da fim ɗin Sai Wata Rana, ita da jarumi Allu, wanda wannan fim ɗin shi ya ɗaga ta asanta a duniya. Tun daga wannan lokacin, Jaruma Nafisa Abdullahi ta shiga cikin jaruman da ake ji da su a masana'antar Kannywood. Jaruma Nafisa Abdullahi ta samu lambobin yabo da dama a masana'antar Kannywood. Har yanzu Jaruma Nafisa Abdullahi ba ta taɓa yin aure ba a rayuwanta. Wannan shi ne taƙaitaccen tarihin Jaruma Nafisa Abdullahi. Domin na yi ma Jaruma Nafisa Abdullahi fatan alheri.